ya haɗa mu nan ga manyan malamai daga ko'ina. Ina son yi magana guda akan dubin wata, domin shekaran jiya an sha yi mun text ranar juma'a da muka ci shine 1 ga watan Jumadal Akhir, aka ce ai watan nan ya yi girma. Ita ku ba san da ake dubin wata ba, dole mu ku malamai su Dr. Bashir da su Dr. Abubakar a ƙara ilmantar da al'umma yadda ake dubin wata. Kana ganin wata ya girma a ce kuma 1 ga wata, 1 ga watan, domin lokacin da ke shirin ta kan duba ba gani ba tawa ya cika 30 wansa aiki bayan 30 din sai ga ya yi kwana 2 ba kwana guda ba. To shi ne sarar cewa kwana na ake 1 ga wata, ran juma'a ake 1 ga wata, yau 3 ga wata gare mu. Saudiya ba su dubin wata sai watan Ramadan da Shawwal da Zulhijja. Me yasa? Fara azumi, azumi Arafat ko suke do, amma duk sauran an ga ayin calculation lokacin da kawai sai ka ji an ce gobe 1 ga wata, mu kuma sai mun duba, in ba mu gani ba sai mu cika 30. kuma wasu na cewa muna bin Saudiya, ba mu bin Saudiya. Da muna bin Saudiya da sai mu ce yau 4 ga wata, don su nasu yau 4 ga wata. Saboda haka akwai hanyoyin da ake ɗauka, tunda suna ga mallamai kuma ga 'yan jaridu suna ɗauka. Duk dubin wata kowane 27 ga wata sai mun aika sako cewa gobe jibi 29 ga wata a dubi wata, sannan a bada telefon nan ba da kowa. Sannan idan aka yi rai 29 ga wata da yamma ba a gani ba, za a kuma a rubuce ba a gani kaza ba a gani kaza ba, har da kasashen waje inda muke hulɗa da su a Ingila. To idan aka haka nan to babu wani lokaci ya ɗauka, sai mu ce to shi kenan wata ya cika gobe 30 ga wata, jibi 1 ga wata. To yan ga wata a girma sai a ce ai Sarkin Musulmi wannan watan bai amma, kuma kai ina ronka in an ce gobe 1 ga wata sai ce gobe 1 ga wata. Baka da illa, baka da matsala. In matsala ce tana hannunmu mu shugabanni, kuma ba da mu tashi mu ɗauki wani mataki wanda musan cewa Allah zai tambaye mu. To mutane su gane wannan, Allah sauka abu ya ɗauki nauyi ya sami su shugabanni, ku kai ku bi. Saboda haka wannan watan da ake wata yau 3 ga wata, akwai jihohi wajen jiha 20 da aka binciko ba wanda ya ga wata 20 a rubuce aka aiko mana rahoto. Saboda haka mun ce 1 ga wata sun tafi kan 1 ga wata, amma sai a ta korafe wallahi wanga wata ya 1 ga wata ya yi girma. To ya girma sai ni duka ku girma ai, amma an ce gobe 1 ga wata shikenan ku ce 1 ga wata. Na hudu wannan domin nan da wata 2 za a fara cewa a dubi watan azumi. Ta kaki samun rashin jituwa, domin mutane ba su gane da muke yi. Yanzu aka na zo da report din da aka aiko na National Musa da Kwamiti na kasa baki daya, jihohin da sun ce ba su ga wata ba su gani ba gashi a rubuce, kasashen da ake ba su gani ba aka tutuwo su gashi a rubuce. Sada kama ba mu ce mu jira kuma sai wai kwana 3 sannan mu ce jibi 1 ga wata. Ku taimaka mana, yan ta a rubuta ku je ku duba, har ta fitina ba ga wata ba, har Sokoto an duba, yana cikin garuruwan da ake a rubuta ba gani ba. Na yi wannan jawabi ne domin kafin mu kai watan Sha'aban inda a fara dubin watan azumi, watan Ramadan, mu san yadda ake dubin wata. Ku mallamai ku taimaka mana a ta faɗakarwa. In shugabanni sun ce rana kaza sai ku ce to alhamdulillah mu yi, amma ba mu tashi da gangan mu tashi mu ce ga abu mutum ba haka nan bane. Ina ba ku tabbas wannan matsayin da muke ɗauka muna tuntuɓo kowa a duniya. Ina gaya muku akwai wasu mallamai limammai kai na masallatai da yawa a Ingila wanda muke wadatu, wanda sai mun faɗi cewa mun gwata sannan suke bi mu, ba su sallah ba su azumi sai sun ji cewa mi na jira sun ce muna huda da su, don su ce da muke yin namu shine daidai. To ya ga kamata a wannan lokaci in ƙara ba wannan dan bayani, domin irin wannan taro ba kullum ake shi ba, don mu taɓa taro aka yi ba aka fara shi ƙarfe 11 daidai ba, sai irin wannan. Yanzu ƙarfe 1 da minti 15 lokacin ya kamata in yi jawabi da ƙarfe 1 ga ina yi. To wannan shine daidai, kuma shine wannan
abin addini sun ce mu yi mu riƙa tsawa mu yi abubuwan mu bisa tsari domin